Na gode sosai. Lafiya ko kike? Lafiya. Na iya fara ci? Fara mana. Da akwai abin da yake dami. To. Kina ji na? Ajiya ƙarya na yi miki. Ba asibiti na je ba. Kwata-kwata ban gana hit ba. Kawai dai ina so na ce ba sakin junanmu za mu yi ba. Za mu ci gaba da zama tare. Har yanzu muna da aure. Dole sai dai su yadda za mu ci gaba da zama tare, kuma mu zauna a tare. Idan kuma ba su yadda ba, mu fita mu bar wannan ƙasar. Sai mu gudu zuwa can wata ƙasar mai nisa. Mu sake sabuwar rayuwa a can tare. Rayuwar da babu ciwon kai, babu haɗari a cikinta, sannan kuma babu tsoro. Mai cikakkiyar soyayya. Kina ji na kin yarda da ni akan haka? Me abin da kika ci? Ba ki da abin cewa? Mun makara da yin wannan hukuncin Musin. A'a, ba mu makara ba. Nan da 'yan mintuna kaɗan gubar da ka ci za ta fara aiki. Mutuwa za ka yi. Wannan abin dariya ne kuma wannan. Na zuba guba a cikin abincinka. Bakin cikin da kake ban yi yawa Musin. Jolly? Ba za ka taɓa daina ƙarya ba. Ina matuƙar ƙaunar ka kuma ka sani Musin. Matuƙar ƙauna. Jolly? Jolly? Jolly?
جلی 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 Na kashe masoyina, masaka mutu. که گاهی اشتباه دل بستگی قانون نداره، دست از سرم بردار و بگذرین، مرده دیگه جون نداره. تو گشتم، دنیا از عشقم با خبر شد، من آخرین درختیم که افتاد و عاشق تبر شد. دلتنگی یه راه تا بی نهایت، بی گریه بگو خداحافظ، بی چترت به بارون ندارم عادت، بی گریه بگو خداحافظ. سپردم به دست پات تا شاید
شبیه من شه. یک لحظم نگاهت به من نیفتاد تا سهمم ترس زدن شه. مرتبه دروغ گفتی دیوار بینمون ترک خورد.